saƙo ne ga al'ummanmu masu alfarma na arewacin Najeriya akan wani cuta ne da yake tafiya a Najeriya wanda mu ko mun sani ko mun manta ko ba mu sanar ba, abin da ina ta nakasa mu har yanzu shine wannan abun pack takeaway da ake amfani da shi a duk ƙasashen duniya. An bandin nashi a ƙasan Lagos, an bandin nashi a ƙasan kudu ma, majority of the places. So mun lura zaka gani ana ɗibo su truck ana kawowa arewa. Wannan abin kuma guba ne. Wannan abin da ake sa mana abinci a ciki guba ne. Ina kawo ciwo na memory, na kwakwalwa, ina kawo kidney problem, ina kawo ciwon gwiwa, da waɗansu dai cuta daban-daban. Wannan abin guba ne. Idan ka karya shi, ka gani, ka karya shi, ka zuba shi a ruwa, zaka ga ina kumfa. Da wannan abin aka aka dinga kashe dabbobin da shanu na mutane na fulaninmu da suke kiwo a kudancin Najeriya. Shi ne da ɓaɓɓalle shi a zuba hanyar ruwa kawai. Duk dabba da ya sha ina mutuwa. This thing is very dangerous. Su ne da aka gani a arewacin Najeriya, ƙaramar yarinya fibro ya kama ta. Da aka ga kansa, ƙaramin mutum kai ba ciwon hawan jini, memory problem ina damin mu. Ƙaramin mutum ya tashi sai ce maka gwiwan shi na damun shi. So don Allah, wannan abun is very dangerous. Muna kira ga al'umman arewacin Najeriya da al'umman Najeriya ga baki ɗaya, musamman malamanmu, iyayenmu, a using wannan wata mai alfarma na Ramadan don Allah a sanar da mutanenmu. Duk masu sadda abinci a bakin hanya, kusan duk wanda mai amfani da wannan abun ina amfani da poison ne. Kina kashe kanki, kina kashe customer ki, kina kashe ƙasa. So don Allah malamanmu su yi using wannan opportunity din su sanar ma mabiya al'umma, pastoci su sanar ma mabiyansu da al'ummansu akan danger of this thing. Wannan abin is poisonous, is very dangerous. Idan kana son ka sani, ka jika shi a ruwa, zaka ga ina fitar da wani. Duk duniya ba inda ake amfani da wannan abun. An bandin nashi gabaki daya. Last year Lagos ta bandin nashi, ba amfani da shi anywhere in Lagos. Muna kira ga gwamnoninmu na arewacin Najeriya su ma su bi kafan bandin wannan abin. Kuma 'yan kasuwa, wannan abin danja ne. Akwai other takeaway masu kyau, amma wannan abun danja ne. Idan kuma kana so ka san illan wannan abun kuma very dangerous, ka karya shi, ka sa a ruwa, ka fasa da me sunan shi, gashi dai gishiri abinci ne, ka zuba a ƙasa, ka ga irin abubuwa da zai dinga baka. It's very dangerous wannan abin. Duba, sabo yanzu nan muka saya, kana faffasa shi, duba, it's very dangerous. Ba ma kaman other forms bane. So this thing is very dangerous. It's a poison. Please, people should stop eating it. Mutane su bar cin abinci da wannan abun. It's a poison. Don Allah malamanmu su yi magana a coci, pastocinmu su yi magana a coci, malamai su yi magana a masallaci, don Allah.